dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ya man huwa allazi bi yadihi al-mulku gani nayi ruku'u kamin tabo mashin tasarifi ya tutul mulku man tasha'u ta tasarrafin baitoci in ya fice cikin shu'ara'u kamar ruwan da ke ta gudana ko wanda ke zuba a sama'u kun ya kudu ba wani aiki sai ka gani sa ta zo kusa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ni sallama gidan alfarma kowa yanzu anan zai huta. Nurul huda madubin duba na idan na tashi zanin farauta. Shi na rika ya zam dafa ina hakan yasa a yau na rabauta. Ni azumi na je na yi sallah da an faɗe shi in yi salati. Kairul wara abi ka a dace wanda ya barka a masa nisa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Na je in gaida Alhaji Isa zan durkusa ya ce mini a'a. Nan take sai ya miko hannu ni ma na mika nawa da da'a. Mun kammala anan na juya wani ya ce da ni nai sa'a. Ambasada fa Alhaji Isa in ya faɗa fa baya a'a. Ni godiya da kyautar girma ambasada barayan Hausa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Gabas da yamma na tafi nema banga kamar ka ba a sarauta. Kudu arewa na baza koma bana biyun ka ni a sarauta. Bana nufin isa ko izza iya mu'amala ku fahimta. Ice na addu'a da na marike da mai kama ake yin kota. Ni daga kanka na rufe kofa ambasada mu Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ai na ji dukkanin wani sarki mulkinsa ya tsaya a garinsa. Sarakunan ƙasashen Hausa sun mika jinjina a gurinsa.
Abdulkadir Muje Sardauna na Agadez na Alhaji Isa, gaba da baya je ka salamun sarkin sarakunanmu na Hausa, ka ratsa ko ina yau da kita a Afirka kasashen Hausa. Kanki Fatima ya aya kasar gaban ki shasha'aninki, an ba sadaki je ki huta, Allah wani ya ja kwananki. Ni ko in ta zubowa koki duk makiyanki dole su barki. Nijeriya jihar Gombawa zan je in gaida babban zaki, ambasada Bilyamin sarkin tafarki ne a fadar Hausa. Ɗaya kamar dubu kake sanzi, ba wanda zai wuce ta gabanka, mai martaba barayin Hausa na Afirka Alhaji Isa. Kuce da gwamnan giwa maza ya bar tirakar zaki, ambasada Aliyu mu gaida na Hausa Afirka tiraki, a gaida mai cikakken iko mai shari'a Aliyu Falaki, maraɗin zanen ga wali da baituka ina yin shauki, ambasadan mu dan adalan Afirka kasashen Hausa. Ɗaya kamar dubu kake sanzi, ba wanda zai wuce ta gabanka, mai martaba barayin Hausa na Afirka Alhaji Isa. A karkashin masarautar da ba kamar ta kaf a Afirka, ambasadan mu dan ruwa a tan Hausawan ƙasa ta Afirka, na gada kai da Alhaji Isa kuna kama wallahi a fuska, ambasadan kasar mu ta Chadi da la'atin ƙasa ta Afirka, ga gaisuwa cikin baitocin wakar da naiwa Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake sanzi, ba wanda zai wuce ta gabanka, mai martaba barayin Hausa na Afirka Alhaji Isa. Sadauki ne da baitun waka, ko za ka tambaya amsa Ali, na ce a gaida Alfasi Ise, ambasadan mu ne daga Mali, ambasada Muje dan Isa na gasgata da kyawun hali, nima da waki gane gare ka, zan zo gari ka bani muhalli, kafin na karkare zan koma cikin gida na Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake sanzi, ba wanda zai wuce ta gabanka, mai martaba barayin Hausa na Afirka Alhaji Isa. Kada na je na kammala tuya ban saka albasa a ciki ba, uwar gida na ce Fatima da Rabi'a madubin duba, Rahina Aisha ya Allah ya kara lafiya da muhibba, Nuruddin Shamsuddini na zurba zana manta da ku ba, mu da asiri ga Ibrahim a family na Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake sanzi, ba wanda zai wuce ta gabanka, mai martaba barayin Hausa na Afirka Alhaji
Aliyu da Mansur lallai a gaishe ku ‘ya'yan kirki. Rabi'u gaida kai Mansura da Aisha Umaira ta kirki. Da Kausar da Salama Allah ya raya ‘ya'yan kirki. Ana da dare kuma ya aina zana barko in diga aya. Sadauki Murtala mai waƙar ambasada barayan Hausa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa. Ɗaya kamar dubu kake santsi ba wanda zai wuce ta gabanka. Mai martaba barayan Hausa na Afirka Alhaji Isa.